farko sunana Abdulkadir M. Sha'ibu. So wani Abdulkadir ga mu a asibiti tare da 'yan uwa guda biyu wanda suke da mummunan raunuka. Za mu so mu ji menene ya faru da su. Na'am, hakikanin abin da ya faru da su wa'annan 'yan uwa, muna gida misalin karfe 2:18 na dare, sai ina ɗaki sai na ji ƙaran ƙofa, an daki ƙofa da ƙarfi. Yayin da aka daki ƙofa da ƙarfi sai na farka, sai na tashi, ina tashi na duba sai na ga hasken fitila yayi yawa. To yayin da na ga hasken fitila yayi yawa, na yi tsammanin ɗaya daga cikinsu ne ya fito. Ɗakinsa yana hanyar ƙofar gida ne, ni kuma ɗakin da nake yana cikin gida. Sai zama yayin da na fito na leƙo sai na ji hayaniya ta yawa, ana ta gaddandami da yana cewa ko ka san ni ne. To yayin da na fito sai na fito da babbar riga, sai kuma ne sauri na koma ina cire babbar rigar na fito haka. To shikenan sai na zo na tarar da ana ta kokowa, shi dan uwan ɗaya suna ta kokowa tsakanin shi da wancan. Yayin da na iso sai na tar da shi ma har wancan ɗin ya riga ya faɗi. An kawo ɗauki daga makwabta, har mutanen gari sun zazzo sun tsallako sun zo sun buge shi ɓarawon. Na tar da su 'yan uwan da sara, wannan an sare mishi hannu, wannan kuma an sare mishi kai. Su wancan da suka zo kamar zuwa ne su kenan. Yawa yan fashi ne irin na daji da na 'yan ta'adda, wanda al'adan garin sun an yi sulhu wanda ba a yin irin wannan sace-sacen da rana. To sukan sato jiki daga wurin iyayen gidan nasu su zo cikin gari, suna tsallake-tsallaken gidajen mutane suna yin sata. Lallai abin da yake faruwa. Amma yayin satan nasu sukan sata ƙaddarori ne ko kuwa har da mutane suke haɗa? Yawa, ba sa satan mutane a wannan lokacin, sukan ɗebi kuɗaɗe, wayoyi da kayayyakin gida gaba ɗaya sukan kwashi. To bayan faruwan wannan abin da cewa an yi kusan artabu da su. Haka ne. Akwai yanayi na cewa an kama wanda daga cikinsu ne ko lallai sun yi barazana sosai na za su harbe su da bindiga da sauransu. To cikin hikimar Allah sai ɗaya daga cikin waɗanda ake maharin ya yi difa'i na wajen kare kanshi wajen riƙe bindiga ɗin, kai kokoyi, sai al'umma kuma ta taru a kan shi ɓarawan har suka kai shi ƙasa. Daga ƙarshe aka karɓi bindigar, amma daga bisani da yake an yi sulhu, to suka zo da mutanensu 'yan kwamitinmu na gari da kwamitinsu na daji suka haɗu suka ce a basu wannan kayan aiki din, daga baya aka basu. To kuma bisa irin wannan karuwan da aka yi mishi sai muka ɗauke shi don kwashe su gaba ɗaya da na marasa lafiyan da nasu muka kai wurin da aka saba kaiwa. To a nan ne kuma al'umma suka yi yawa, sai ya zama an yi mai yawa, har wasu sun mai saran da jinin shi ya tsiyaye kafin safe sai shi ma ya mutu. To shi cikin wancan 'yan ta'adda insha Allah yawa yi. To yanzu a hukumanci akwai wani mataki da aka ɗauka ne ko shigar da ƙara ko wani makamancin wani, duba da cewa an yi sulhu da su? So abin da ya faru? So mu abin da muka saba a wurin da muke, mu ana maganan hukuma, ai kaga ba wata magana da zamu dangane da maganan hukumanci. Saboda abin da muka sani, kusan yanzu hukumar da take a area daga wayannan kwamitin da suke taka tsantsan su ma suke na cikin gari, sai kuma su hukumomin su na dajin su ne hukuma. Amma maganan wata hukuma ta ƙasa wannan ba wata magananta insha Allah. Lallai hakika. To a ƙarshe kuma wani irin mataki yanzu za a ɗauka nan gaba domin gudun faruwar irin wannan al'amari? To bisa ga mu matakin mu dama shine wanda aka sani, shine addu'a. Sannan bayan addu'a, mu da kyakkyawar manufa da kyakkyawar niyya muke zaune da mutanen kirki da waɗanda ma ba mutanen kirki ba. So mukan yi ƙoƙarin dai yadda za mu taka tsantsan wajen zamantakewa da su, sannan kuma mu ƙara jajircewa da addu'a, shine matakin mu kawai. Lallai shine. To a ƙarshe da ke shi wannan hari din yana shafan kowa. Haka. Da ɗan gari da bako, da wanda ya ji da wanda bai gani ba. Haka. To wani irin kira za ku yi ga su al'umma mazauna gari din? Haka ne. Musamman a wannan yanayi da yake faruwa. Haka ne. Irin kira da su al'umma. So dama dangane da su al'umman, kafin ma faruwar haka din dangane da mu, kusan muna cikin al'umman da muka dan jajjan hankalin mutane, wanda in kuma da muka ga wani wanda ya shafi kaman ya zo ne bako ko abin da ya kama da haka, muka ga sun sa ido a kan shi ko suna kallon shi ko abin da ya kama da haka, ko suna wata magana da shi, za mu so mu tsaya a wurin mu ji domin ba shi kwaba. Allah akalla kai sun saba ganin ka, suna ganin ka yau da kullum. To idan ka nuna alakar ka da wannan mutumin, to zai zama za su ji tsoron yi mishi wani abu dan kada
ya zama manyansu sun san me ya faru, saboda har kullum dai su abin da suke jin tsoro shine wayannan iyayen gidan nasu masu azabtar da su. Yawa ba wai suna jin tsoron Allah ko tsoron wata hukuma da za ta yi musu wani abu bane. Yawa to abin da kira da zamu ƙara yi ga su al'umma cewa tunda jarabawa ce zamantakewa a wajajen, shine bakin kokarin mu zamu mu kare mutuncin kawo kanmu da mutuncin duk wanda ya zo mana zumunci ko kuma wata bukata tasa ta kai shi. Alal akalla muna da kasuwanni a wajen wanda ana zuwa a harkokin kasuwanci da sauransu, to kuma irin wannan yana faruwa ga su bakin masu zuwa cin kasuwa, tunda wuri ne wanda Allah ya mishi albarka, ana harkar kasuwanci da sauransu. To mafi yawa idan ɗan kasuwa ya zo bako akan samu matsala, ya zama wayannan mutanen sun cutar da shi.